wato man sagir ita fa gaskiya ɗaya ce daga inta kuma sai bata dan Allah ku saurara ku ji abin da malai yake faɗa. Gaya min ya ake auren mutu'a a Shi'a? Kaga abu mai sauki. A Shi'a? Ya ake auren mutu'a a Shi'a? Gaya min. Tsayan karanta ma. Gaya min. Tsayan karanta ma. Yanda ake yin auren mutuwa a Shi'anci. Kaman yanda yake gudana a auren da'imi haka yake gudana a auren mutu'a. To gaya min a littafin da ya zo a haka. A wani littafi ne cikin littattafan Shi'a? A fikihun Shi'a ni a fikihun Shi'a nake karanto ma wannan. To karanto mun yanzu. Gaya min littafin ka gaya min shafin. A Hausance nake karanta ma. Gaya min littafin ka ja bakin ka fassara ka gaya min shafi na nawa ne. Ka duba Masailul Muntaka ba. Kana da Masailul Muntaka ba? A'a ni zaka tambaye ni kai zaka karanta min ka ja baki. Ka bari in karanta ma ba sai karanta mun saboda Hausawa muke magana ba sai a'a ƙarya ne sai ka ja baki gaya min ja bakin ka gaya min suka ce a kawo waliyi a kawo shaidu yawa to barin da kuma littafi ka dauka da jahilai kake magana ne zan kira ka bari zan kira ka a'a ba za mu kashe ba ma dan kada ka sha wahala kada ka kasa kiran namu ba za mu kashe ba yanzu dauko littafin muna jiran ka ka gaya mana ina ne ƴan Shi'a suka ce a kawo waliyi a kawo shaidu to shikenan gaya mana littafin da sunan littafin mun gaya ma dai Kulaini ya ce bi ghairi waliyin wala shuhud kai karanta mana naka littafin Kulaini ba hujja bane Kulaini ba hujja bane a Shi'a Abu Ja'far Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini Furu'ul Kafi tsaya kaga kai ka zo da babbar magana tsaya ka yadda Furu'ul Kafi din na ƴan Shi'a ne ko ba na ƴan Shi'a bane muje na ƴan Shi'a ne amma dukkanin abin da take cikin shi sahihi ne aha to wato wannan bai inganta ba dukkanin abin da ke cikin yau to barin karanto ma ruwayar dan ka gaya mana inda take da rauni a tsaya sai ka raunata wannan ka bari sai kamar yadda karanto maka a fikin Shi'a yanda yan Shi'a suka ce su wani sai ka bani uzuri na kawo wannan ni da na karanto ruwaya da kace ba mai rauni ce kuma ya zai baka gaya mana raunin nata yanzu tsaya mu ba abin nan lokaci na kawo maka wannan tsaya ni ka bari tukunna ka bari mu ba abin nan daki kada auren mutuwa wanda sai an kawo shaidun waliyin yarinya tukunna ni sai na karanta ma wannan a'a ni da nake da sai ka raunata mun wannan sannan zaka karanto mun wancan tsaya ita ma wannan ruwaya ne zan kawo ma ita ma wannan ruwaya ne aka istinbari aka fitar da hukunci to barin ka ruwaya ne aka istinbari aka fitar da hukunci ka bari in karanta ma a'a sai ka raunata wannan yanzu ka raunata wannan to mun tabbatar cewa waccan wannan maganar bata inganta ba to sai ka kawo mana wacce ta inganta tsayan karanta yace haddathana aliyun an abihi an ibn abi nasr kaga tsaya mana ya kake mana shirme mutane suna saurare fa mutane suna saurare tsaya sai ka raunata mun wannan ruwayar kafin mu tafi abu na gaba tsaya ka ji tsayan karanta ka raunata ta sai mu yi gaba yawwa to haka nake so ka zama dan Shi'a mai hankali yawwa 783 gashi abwabul mut'a yace yanzu ya raunata mana wannan hadisin yace barin karanta ma yanzu nan yawa to gashi barin karanto yace haddathana Ali ibn Ibrahim an abihi an ibn abi Umair an Umar ibn Uzainata an Ismail ibn al-Fadl al-Hashimi qala sa'altu aba abdullah to yanzu ina ne raunin a hadisin
أرواير سألت أبا عبد الله عن المتعة فقال إلقى عبد الملك ابن جريج فسله عنها فإن عنده منها علما فلقيته فأملى علي منها شيئا كثيرا في استحلالها فكان فيما روى لي ابن جريج قال ليس فيها وقت ولا عدد إنما هي بمنزلة الإماء يتزوج منهن كم شاء وصاحب الأربع نسوة يتزوج منهن ما شاء بغير ولي ولا شهود. To yanzu ta ina wannan ruwayar ta zama da'ifiya? Wannan bai inganta ba wannan bai ta inganta ba wannan. To menene sababin rashin ingancin? Wannan bata inganta ba. Saboda me? Akwai abin da nake so nuna ma, kana jina? A saboda me rashin ingancinta? Mu malamai suke mana istinbadi su fitan mana da hukunci, su kawo mana ruwaya, kana jina? A'a. Ga littafin Shi'a, ga ruwaya na karanta, ga isnadin Shi'a, ka ce min bai inganta ba. Ko baka gaya min dalilin da yasa bai inganta ba? Akan auren mutuwa ka karantar da koto, wannan bata inganta ba akan auren mutuwa ba. To shine nake tambayar ka yanzu me yasa bata inganta ba? Mu a musulunci, kana ji? A musulunci mu addinin mu na musulunci. Idan muka ce hadisi bai inganta ba, idan aka kawo hadisi muka ce wannan hadisin bai inganta ba, mukan ce fihi inqita', mukan ce an samu inqita'i a isnadi, ko mu ce fihi fulanun wa huwa da'ifun aw kadhabun. Ka gane? In aka ce ruwaya bata inganta ba, mu a namu addinin sai mun yi bayanin me yasa bata inganta ba. Ku addinin Shi'a ya ake gane ruwaya bata inganta ba? Ni kana kai ni da nisa, ni ga da Allah ka bari da Allah a samu wani ya kira. Wannan dan Shi'a an gama da shi, bai san komai ba. An karanta maka littafin abin nan iyayenka, an karanta ma littafi wanda yake tabbatacce addinin ku na Shi'a, kuma ka kasa kare shi, kuma ka tsaya kana shirme. Addinin Shi'a sun ce mutu'a iskanci ne zalla, ka samu 'yar mutane a titi bi ghairi waliyin wala shuhud. Ka samu 'yar mutane a titi bi ghairi waliyin wala shuhud. Shikenan. Ka ce ruwaya bata inganta ba, kuma ka kasa bayanin me bata inganta ba. Kaga iskanci kenan. Wato in kuka ga an kamo ku kawai sai ku ce bai inganta ba. Wato in aka ritsa ku an rubuta wani iskanci a cikin littafin ku, to kawai sai ku ce bai inganta ba. A wannan maganar banza ce kake yi. Maganar banza ce.